shirin tafiya idan na je zan riski masauki na a dahu da balarabiya abin biɗa da wuyar sama shi ne ya sauka a kirjina cikin nufin Zahra'u na ce irin da ya wuce hangena a da yaushe ina kukan kewa ina wayo kaina ashe tana jin kugina sai gashi ta riƙe hannuna ta tausaya min sosai kana ta rinka yin rarrashina cewa nake wayo Zahra na faɗi kan gwiwoyina ki agaje ni ki dafa min sunan kina kan harshe na da murmushi ta wanke min duka damuwar da take raina sayyada ke ce sanadi garinmu dai na sha wahala sosai ba zan ce komai ba akan ki in naji sai na ƙiji don jin ba zai min rana ba na gani sai in ƙi gani ko na gani ban gane ba kurun batula ku na rike ba zan gani in ba ku ba abinda zan ci a baya yakan yi wuya ba zai yi na manta ba gida da jeji ba komai ban basuwa a aje mun ba akan kina taɓa yin hijira na bar uwa ba sau ɗaya ba waɗanda za su yi min uzuri su ne ba za su raga mun ba wata rana sai a raya min cewa da ka daina da yafi ni ku sai in karyata wanda yake raɗan a cikin zafi in na bar su ina zan je a kula da har ai min lutufi raina yake da daban hakuri da kisai da ita ce murfi na sha wuya sosai kwarai abin da ba daɗi zagi a ko ta ina na karɓi gashin tsiya a bila adadi kazafi da sharri da makirci jifa gaba ɗaya mun gadi idan na samu na kuka shi ne kaɗai saukin raɗaɗi a cikin kan Allah ya nufa ya dubu soyayyar gaske ina ta neman hanyar samun saduwa da mafi haske na kama can na riƙe wancan ni dai na sadu da ɗaukakke ruwa da ɗari ko zafi ba wanda ban ji ba sai sake ka sai da ta riƙe ni ta ce zo zan kula ka masoyina abinda duka bukata ni zan baka shi ka ji zance na sai na fara amaye dukan bakin cikin da yake raina na gamsu soyayya ba ƙarya a ce badan ta yi min rana Fatima ke ce sanadi sai na ce ni ko na bisi ruhi gida ke shurafa na tsaya kofar ki ilal abadi kamar ya karfafa sai da ke zane komai na alkawar ne zazzafa da an nufaci akai raini zan ɗauka ta akai faffa da rabbu baki da tsara tun a azalki na gaba maulati shugaba ke ce tsokawa daniya alfatiti yar gaban goshin maulaya aliyu fatima alfati mahaifiyar shurafa'u a imma sai da ke ce wakati sai da ke ce samun ke ce abin da nake nema ke ce uwa ke ce sutura a gare ni babba ta alfarma ke ce gani ke ce jina ke ce muradin raina ma ke ce kawai ke ce kike da daban dama da wani saba bayan ku wallahi ban taɓa nema ba sai da ke zane soyayya har da ki ba kaina ba mai yawanki da mai ƙaunarki kaɗai nake yawatar ba tu mukami ko girma in bai da ku ba zan so ba sayyada ke ce sanadi a da ina jin tsoro kar a kira ni ba na daidai ba
yanzu ko an walka haske bai rufo mun komai ba. Na gani na gane na kuma yarda ba ko kwanto ba, akan ki zan mutu zan yi faɗa ko da ba zan numfasa ba. Na ta jaddada soyayya ta gunki ban miki tanka ba, na cikin lamincewar ki yasa ba za na yi kaico ba. Ubangiji na so na da ya bani san ki farin duba, da ke na raye da ke mutuwata za ta zo kofar tuba. Cikin irin lutufinku na je tafiyar da ban yi tunani ba, sai a sa lokaci a ɗage har dai kamar ba zan je ba. Ko da yaushe ina kewar alal kisa isa sani gaba, na zo mu gana ni dai ko da zuwan ba zan dawowa ba. Na ziyarci ma'aiki sau uku rayuwa ta min daɗi, sun sane sanadin soyayya ta abunsu tana faɗi, sun sashi ke sasan alubaiti har izuwa madi. Ni a kira ta kenan don baruwa na da mai kauɗi. Na ziyarci uwar mata da maza Batula Ummu Shurafa, na ziyarci Imamu Hassan shi ma Madinatu Zu Sharafa, na ziyarci Sadiq da Umar Usmanu har Ahlus Sufa. Sauran imaman na a Iraq na damu sosai in je ba, masu share kuka sun je kiran da nai a cikin zuci. Dan takaitawa sai ga mai Iraki babu dubun kunci, karkashin ataba muka je wallahi na ga karamtoci. Wai ashe ba sa bambanta baki da ja ba bambanci. Fatima ke ce sanadi. Yan tarika ko salafiya ba ruwansu suna tarba, ɗaukakar musulunci shine damuwarsu suke duba. In ka zo da amana za su kula ka ba bambanci ba, mu'amalar su da kowa ta burge ni ba kage nai ba. An uwa mun sauka masauki mai daraja kyakkyawa, mun yi wanka mun ci abinci zuciyar mu tana kewa. Sai na kasa na huta dan gajiya akwai ta jikin kowa, amma kan na fice na nufa ce zuwa makwancin yan baiwa. Fadumin Shurafa'u a yau ya zo gaban babban bango, ba bakar fata a gurin sai ni kaɗai ni ne na shigo. Sanda da kwanto dalla da diga jinin ma'aiki mai ingo, sai da Imamu sai ni sare cikin burgo. Mai ziyara kuma kusanta dan su bani iso take, zuciya ta wani tsartsatsi gane gaban haske. Na zube kasa wanwar numfashi kamar ma zai ɗauke, ji kawai nai ana taɓa ni zatin su korai ya ɗauke. Sayyada ke ce sanadi. Zuciya ta kaɗu sosai gani tamkar bani ba, rarrafe na kusanci Imamu Husaini ban ce komai ba. Na jima sannan na ɗago na sallama a cikin laduba, na ta kuka don jajantawa gare su ina tuba. To abin da ke raina na zube shi ban rage zarra ba, tun anan na ji amsawarsa a zahiri ba buya ba. Gamsuwa da sakina na same su ban tuna komai ba, jazba su luki sun haɗu dan zai yi in faɗi komai ba. To hakan dai ziyara ta tanare wurin manyan bayi, na ziyarci Abul Fadlul Abbas mai babban matsayi, na ziyarci shahidan Karbala jarumai sun ɗau nauyi. Na yi jaji akan lamarin sun sha wuya sun sha sanyi.
tudun sala muka fara dan akwai mayan bayi ga mukamai daban-daban daga anbiya abun koyi ga mukamin annabi Ibrahim Dalilu cikin matsayi ga mukamin Salihu shi ma kai ziyara dai tayi bunda ma Jibrilu yake tsayuwa kafafuna sun je nayi sallah nayi du'a'i dan a bar ni da wanzaje sai kawai aka nuna kun tsayuwar ma'aiki yardaje kaki sai na ji na kaɗu wai ni ne anan bari na caje sai na ya kafata daidai kun cikin tsabar daɗi sai kawai na ji ruhi na ta makarkata har zan faɗi akan na dage nai sajada komai da ke raina na faɗi assalamu alaika rasulallahi gana amin madadi Fatima ke ce sanadi har masallacinsu na Kufa na shige shi cikin tarwa sai kawai aka ce in zo mu wuce mu je ƙofar Tuba wai ashe da gidan Zahra'u a Kufa take na kutsa gaba nan da nan sai ga mu gidan su Imamu ban taɓa sarai ba har gidan aka buɗe mun shiga na ga ɗakin alfarma inda Zara da Ali suke bauta ga Allah mai girma gunda Zara take sallah ta ganshi na ga na ƴaƴan ma ɗakin Hassan da Husaini a dama na ganshi na ɗaukar ma mun kammala muka doshe na jau dan kai ziyara karfafa Allah Allah nake na ga mun je wun Imam Khairun wasafa babban mutum mai yau mu gadir alkhaidari na dukun wawafa baban Hassan da Husaini da Musin zal'ula jaddu sharafa da saka fata sai na ji sanyi ya dake na a kirjina sai na ce an zo a wurin wallahi na rasa komai na sai na ce wa Imamu Aliyu a tausaya a jiro kona ban kiyaye abin da nake faɗa ba na saki bakina ni nake alidin ne koko Aliyu ne a alan nasi sai kawai na tuno man kuntu anan na ce khairun nasi assalamu alaikum ɗayar karɓu ba wannan hasi na roƙi yarjewarsa akan hidimar su kashe fulbasi na tsaya na yi kuka sosai zuciya ta sha zafi ruwan hawayen ya kare a idaniya an sa marfi sai da ma na yi gumdomin banda kalma ko harafi wanda zan iya cewa na san dai jiki na ba karfi biyo Adamu tare da Nuhu suna gurin su ma na ga Imamu ne tsakiyar su guri ɗaya ran yana fizgar maɗiga na cewa Allah don wannan jasadin a yarje mun mashiga duk abin da na roƙa Rabbu ka bani shi na wuce hanga mun wuce samarra wato da masu tsatson haske wan Imamu Aliyu Lahadu maza na karayuwa take ga Imamu Hassan al-Askar masu bayarwa take sai danar jiski ta ma wannan ziyarar mun sauke mun shigo Bagadaza da yamma don ko har la'asar ta yi mun yi sallah cikin masallacin sharifi mai matsayi jiyali dan umma uban masana wali kurbi shehu Abdul Qadir Al-Jilani kai na sha sanyi ko ina muka je dan annabi ne abun ba ko kwanto inda ba a shiga mu sai mu wuce abin ya bambanto ko ina kallon mu ake a irin shigar mu ta babu zato
masu ɗaukar foto sun dame mu sosai kan mu fito sai batun tafiyar mu Madina ku bi ni ban kai karshe ba dan anan labarin zai sauya ba zan rufe komai ba yadda al'amari ya kasance zan gaya muku alkurba taimakon manzon Allah ya mamaye mu bila ba shugaba wallahi muna kaunar ka ba sun wasa ba in riga mun miƙa wuya a gare ku ba da tunani ba inda du muka je dan kai muka je gurin ba tilas ba ko miye ka faɗe shi kake so gunmu ba zai tamka ba sayyada ke ce sanadi masu ƙarya ta soyayyar mu gare ku to mun barka da su yadda du ya kamata da su ikonku ne kula da su mun riga mun sallama rai da jiki gare ku mijin abu su in akwai hali su ma dai shugaban mu a ceto su shugaba a kula da waɗanda suka yi tsaye a hidimta ma dukiyar sai irin ta halali wata ta cikin girma shugaba ka biya sukaninka magiyar da nake yi ma shugaba komai suka min dan kai su kai mana alfarma shugaba in na gode musu kai nake daɗa godewa shugaba wallahi suna kaunar ku kaunar nunawa shugaba farukul kairu majingina hutawa karasa su a sa'ar mai sa'a su tabbata 'yan baiwa